wai dan Allah ka ji oga wai wani gaya wai da ya tashi yin waka wai ya rasa abin da zai duk cikin kifaye wai shawa ne ka duba su kumbiya ka duba gesha ka duba titus ka lallaga faratun da Allah ba shawa ba ina irin lokacin da muka je gidan ogaya'u kwamanda wani abin da muka zama da kasa mai zubo da ruwan na shaya ta wanka irin ta kasan miliyan nawa aka siya ta kai kudin da sai duka unguwan nan fa kana wani shawara kai da kai dan sholi kai dan ladan sholi kawai ayo la riga mu da ya shawa mai suna fada ma san kana na daga tuta ya zarare sallan magaruba ake kira yanzu ne lokacin magarba kai in ka ja masaka wani gayi na black lemon ya sake kiran shawa lele ka san na azhar magaruba ake kira mai jira ku ta shawa lele ma kuke yi wai baka ji wata waka ba wai ta wai yan matan Maiduguri suna da kyawu ga ilimi inda ya kwafsa fa wai sai an jefa wai shi wai Maiduguri da jira amma gaya ma gaskiyar magana no ka san don gaskiya an kawo mu kuma yan sakwata na mu wala amma gaskiya duk da ka gane na haka wala oga ni sai dai ku tafi fa duk ni na sai dai ku wannan annabi dan malam ya kai ne ka da memory what tuki ko 64 gig kai kullum muka ce mun da tuki kana bata rai ka ban 64 gig kana ta abin da ya canja ka san yanzu ne kowa dan kasa yake so ban ba muku baka kawai sai to ya ga ma oga yana son kwaka shi zama yake zama ba yana magana kake ne haka an wala gare shi wannan ganin mu ne Allah zai biya oga Allah zai biya oga in dai da rabbana ka wuce man sai dai gida ka ga zaman ka wuta ka ta zaman ka wuta da lare dan basiya ne ya bari dan malam nan wuce kaban ka ba ka hankali sai wannan wajen ko na kashe ka nan wajen bannan wajen what taba gane Allah isa daman ya saba suta Allah isa awwala dan bazi dan ya da gudan kwanshi mai gidan namu gigawa ga me kake ce masa me kuke kai da Allah saka mai da alkhairi baka ji bane a to ni ban ji da kunne ma kake gaya masa haka me gidan namu da gaya ne ayyo sai ga kai dan malam Allah kai kaji kai zo na ne ce waki dan malam ko da mun da shi mana ina Allah saka dan bakon da mun da shi na kashe kai dan malam jari ba Allah ya saka dan sai na yanka ka wallahi ni kake wallahi sa wallahi sai na yanka ina son kunnan raba kai ka san wa kai wannan jari ba Allah ya saka dan malam dan darajar girman zati dan malam kai hakuri dan malam dan darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ya kashe ni ya gama da ni nake ga wallahi ka ji darajar baba ta ce mun in dai goma nake yi ko mutun da zan yanka in ga mun da annabi Muhammadu kai oga ko me sana jike na ya mutu kai oga to kawai saboda ka ci darajar kai oga in dai na fara
Ba san me zai faru ga darajar sunan nan da ya faɗa na annabi Muhammad dan rage mai. Dole ne kai ka san ko akan annabi zan yi ba ruwana kai ka san maki ne ni ba na tsoron kowa. Rage mai yayi. Kai to sa ta kai. wani tsotsayi ne saka to wannan ina zo wuciya da suka tare daga na ba su magani ka san wannan yaron ko ba su da hankali fa yan kwaya ne gaba ɗayan su amma dai mu je na san ogan nasu gaba da ba dan ni tsoron ina ga ba bari mu je dai ba mu aza kai ya ga black diamond amma ne haka ya ga ya saka zo garin ayya wallahi ma da fara nan wannan dan uwana ne sannayya ya aka yi ne lafiya lawal sannan zuwa buro dan malam ya me yake faruwa sai ka zo wallahi dan malam ka ganni anan ko wallahi wani abu ne ya faru wallahi me ya faru ina zo nan wallahi aboki na ya zo ga mu a wannan abokin ka ne ka san shi ya san shi wallahi wai an dauke ya guri kai dan uwar ka na ce ka dauka mai kwando ba na san irin wannan fa sai sa gada ka aka ja ka sare ka ba da kika je ka bashi hakuri wai ka wani zo ka ba bula gidan hakuri ka bashi kwando kai ai ban ba ka sha ka ka bai domin ta to ta ina ran dauka kai ne wai kai ran fara ka kika dan wajen mummu zo ka ba bula gidan hakuri ka ce hakuri gashi nan a bayan ka kai in ka sha shi sai ka zo ka ringa mana hukka ko kai da ka baka ya ka tuce ka baran nan fa shi yasa nake ga ba kai baka zan magana kawai Black da maza ma da Salima an jima muna tare da kai ga rakka ma su ne zo ga tare ba ta Lagos ga rakka ma su ne ga a ya ne su ne abokai na ne na amana inda rabbana ba